ita ta kai yau cin mutunci ne to in da kai da hitina da bala'i ka ara mai kuɗi ka ta cikin gari ka faɗa mu wanga ana ta cin nama na in ni zanna gada ba in ji ana cewa kaza to wallahi yau an kawo ƙarshe diba mai an fawa dita an ce an sa kai na jin labarin an an fawa ka diba min in na samu in te banki in kwasu kuɗi in da ka wallahi sai an ta ƙare yau sa tambol tv a gmail.com sai ka sa fasa ina 0906365 ka diba mai wallahi yau za a yi cin mutuncin din da kai nin nan da haka na katun barawo nake na rade ina ma sata na cuce ka san ke sanin duka wallahi ni sace ta yan kananan tuwa haka ta kalmar ka dun ni ka sata su amma yau ni ka so in da ya ka komi kana diba mai an kawa ita ta yadda zan yi banki in kwaso su in biya ka abinka don haka saka gani bari a sa adiba ma shi di ba ka gani ka samu sorry you are not on this list kaci anya ku kasa dare baka yadda ba kenan wallahi ba yadda in biya ka in huta kwaso in biya ka in huta na kaso sake dubawa kuma no ka ji magana da faɗa ma kai ka ci kaɗan dama ai kai ka ci kaɗan ba ka sace mun waya da ɗan ƙananan tuhayi ba da irin shi ne kai ka ci kaɗan ina mashin ɗin gada an ka sai ma tun zamanin mulkin Buhari na farko ni na wuce ma da shi kai ka sace mashin kai kaɗan ma ka ɗauka kaga yanzu amma a zalim ya yanzu kai ka sace mashin nan ni da kai 0-0 an yi babu tarau kenan wallahi kadayata 0-0 an kai wallahi kadayata wallahi baka sace min mashin dun na sace ma waya kace 0-0 to kai da ka sace wallahi kakara tun da ka sace min waya ni ma na sace ma wallahi kakara za a yi bayar da a za ka sace min sabon mashin amma dai ka cuce ni wallahi ban sace ma wayoyi da ka ni na sace ma dubu ɗarin da ya bata